go, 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 go. To shi wannan ya zauna ya ci ɗan ana ta sama yansa. Ya fito ya zo ya aje mutane gaba daya. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a party like it's your birthday. And you know we don't give up. Go, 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 go. Abokina kwana biyu wallahi ba na ganin ka. A to bakai ni na san na kaje ma gaba daya. Kwana biyu. Kai yanzu harka ta bude mana yanzu komai wacce duk ba ganin cikin kuɗi ba na canja ba. Ai yanzu malam wata sabga ce ta fito Fine Network. Yanzu muke yin ta. Dan haka yanzu ma abin da ya sanar wurin ka. So nake saka ka a harkar nan. Harkar me zaka saka ni? Fine Network mana kana gida zaka samu kuɗi ba tare da ka je ka fita kasuwa ba. Mun ya ban a gida zan samu kuɗi ban tare na je ko ina ba. Kamar ya. Ai yanzu amanar da take tsakani na da ita za na zo na same ka da wannan harka da wannan karuwa ta arziki. Wai kana nufin haka kake samun kuɗi? Eh mana. To ni ma kuma za a iya sani? Ai yanzu so nake ka yarda dai harkar tana yi. Wannan wayar da ni a cikin samu. Wannan wayar ma ai ba wata waya bace. Wannan ai yanzu nan ma wani zan je shi ma na register. Yanzu dai zan iya samu da in na baka me za a yi min da ni. Ai malam ka kawai ka kawo wayar ka aje yanzu kai ma ai ma register kawai da wannan sabga. Ba za a yi a nan kuma wani gun zaka je kai. Ai dole sai an je da ita. Ka gane mana. Kai ma hukutacce ne. Yaushe zaka da ita? Nan awa ɗaya ma ba zan yi ba kana nan gurin ba. Ina nan zai jira. Ka fita da fita ka kawo yanzu a je a ma sabga. Ai shi sa nake son harka da waye mutane. Kage baki. Macutan banza macutan wo. Wai me zaka ba? Kage baki. Ina ban gani abin da wannan ibe. Eh ran nan rabu da su irin yan wahalan nan ne da kalan ganna an so ya zama mai rijista wai shine ke ba. Ni fa Wallahi sai ban wata. Ba inda zamu sai ban wata. Kai ka san wannan kake da shi kuwa. Ka san shi kake da shi. Waya ta kiro mini kwana har ya hana. Wallahi Allah bai yarda sai ban wata. Ba inda zan kai wata. Kai ba san ba kake da shi. ya cika shi ya kuri cika shi To ban wata tukunna. Aba ya zan shi kai ban wata ba. cika shi Na shi kai. kai ka bashi wayarsa Ban waya ta mana. ka bashi wayarsa Ya karɓo waya ta kwana uku ban ka ba. Ya za ka karɓo waya ta kwana uku. daga ni ma na fa ban wata mara ban ni Amma kai ma bai kai. wallahi na bashi ban wata Hehehehe